inna lillahi wa inna hasbunallahu wa ni'mal wakeel inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mu je likita sauri mu je likita je ka mana maganin dan ni wali likita kama kai shiru ba mu je ka mana maganin dan uwan mu je Allah ku tsaya garanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un likita dawo daga nan likita la ilaha illallah ni a fa sama kai wallahi tallahi na sai da Allah kai magana yi mai allura ga mai farfado hai sauri mai likita ka tsaya kana wani abu kamar wani bata mu kai sauri ga masa allura kana magana ya fa sama kai sauri mana alhamdulillah ya farfado kai likita zo